Salisu daga Libya, to ka ga dukiyarka nan insha Allahu miliyan 3 kamar yadda muka yi da kai. To kai ma ka ɗauki wannan sirri ɗan uwa ka daure ka aikata wannan sirrin za ka fitar da miliyan 3 da wannan sirrin cikin awa 2 ka kammala aikin bayan awa 1 ka mallaki miliyan 3. Ka ga in ka haɗa duka awa 2, 3, awa 3 kenan. To wannan sirri mai kyau mai ƙarfi wanda sirri ne na Ismul Azam kuma ba sirri ba ne wanda in ka aikata shi aljanu su dinga firgita ka ko suna sha ma jini ko suna sa ma wata cuta a jikinka. A wannan sirri ne wanda Ismul Azam ne, taska ce daga Allah, kanzullahi kanzul mali, inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabi. To wannan sirri ne wanda duk buga ana ta faɗi tashi shekara da shekaru, wata da watanni. Kana so ka dawo gida kana wata ƙasa, kana so ka buɗe wata sana'a, kana so ka biya basussuka ko ba ka da lafiya ko wani naka baya da lafiya ana ta neman magani gashi babu kuɗi ko kuma wasu matsaloli dai daban, aure kake so kai, gida, mota, fili ko mashin kake so ka saya ko mota. To wannan sirri ne wanda in dai gurinka bai wuce na miliyan 3 ba to ka ɗauki wannan sirrin ka aikata shi. In dai ka aikata shi, in dai ka yi to buƙata ta biya. Kafin nan kai mana subscribing danna alamar ƙararrawa to muna godiya. Kai lakin kai sharing. Muna godiya ga masoyanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Wannan sirri ne wanda za ka fitar da miliyan ɗai har miliyan 3 kuma ba iya saifa ba. Idan naira kake so za su fita. Naira kake so, saifa, riyal, euro, cedi, pounds, ringgit, lira, dirham, riyal, kowanne kalar kuɗi kake da buƙata. Garanti ne, ƙada'an ne, sadidan ne, in dai ka yi shi sai buƙatarka ta biya. In dai ka yi yadda ka ji an yi bayani. Ga yadda ake yin sirrin ka kasa kunne ka saurara. Abin da ake so ka samo shi ne ka je ka siyo turaren Kun Fayakunu modern ɗin Saudiyya. Sai ka siyo turaren Tafuttul Jinni shi ma modern ɗin Saudiyya. Sai ka haɗe su guri guda ka samu ƙwarya ka juye su ciki ka sa faife ka rufe sai ka aje shi cikin ɗaki mai sirri sai ka dawo gefe ka rufe ɗakin. Sai ka yi lazumin tafuttu fu'adakal ayyama fatta, tafuttu fu'adakal ayyama fatta, tafuttu fu'adakal ayyama fatta. Za ka yi wannan lazumi ne ƙafa 20,024, ƙafa 20,024. In ka lissafa zai zama 12,000 sau 2 kenan. Nan take.